garin su bai da nisa, ni ma bai min nisa ba. Garin su bai min nisa ba, ni zana je garin Agadas domin in gano mai suna. Yar Agadas ne ke ce zabina, wallahi ke kadai ce a raina, in babu ke ya zanyi da kaina. Ni dai da ke na saba rayuwa ta, kin nuna so ba farki ba, ke ka nuna min soyayya tun lokacin ba sanya take ba. Ta ya za ce barki na barki ban san ciwon kaina ba, wayo masoyiya diyar bugaje nike kadai ce a raina, nike kadai na baiwa sirrina, ƙaunar ki cikin zuci ta zauna. Yar Agadas nike ce a raina, diyar bugaje ba ni barin ki ko za kai ni kwamsiriya. Ni za na farta soyayya ta ni a gare ki ban ja baya, bana tsoro a ce akan kini zan rasa rayuwa. Ni akan kina da ke ki sani ba gudu ba ja baya, da shirin tafa ki ya shirya, lalle ko za ya sha bakar wuya, fice da shi fakar da ya fara, da ya taba ki gara ya haɗu da mahaukacin kere su fafata, domin ke kadai ce sarauniya ko in ce auta ta mata. Biyar bugaji ko a bugajen ke ta daban tekin musirata, mai kyan hali mai kyawun fata, zan so ki gana a yi manufata, ki zamjini in zamto anta. Ni zana je kasar Nijar garin so ai ba zai mun nisa ba, ni zana zo gurin ki har Agadas duk da ban san kowa ba, amma ina da ke yar Agadas ai ba zan yi kuka ba. Da na zo auren ki zana nema duk da ban da in ba da ke ba, yar Agadas alƙawarin mu kare da ki saba, ki biyo ni mu je soyayya ta a gurin ki ba ƙarya ba. Ni dai yan hikayen mubarana ki zan so a ce ki duba, ki tausaya gare ni, ki agaji gare ni, ki taimako gare ni, kafin yin zo ki nuna wa umma abba muna farin soyayya.